faruwa ba. Dukkan ku na sannan kuna da labari wanda ke bibiyar social media bawan Allah da aka je gidan shi da rana aka kashe matar shi da 'ya'yansa guda 6, kisa su 7 in ka hada da rana wajejen karfe 12 zuwa karfe 1 na rana abin ya faru. Sannan kisa mafi muni wanda zai kashe ka in ya sa bindiga wajen kashe ka, kai ka ce yana da sauƙin wajen ya tura ka lahira da wuri akan wanda zai sa wuƙa ko wani abu mai tsini. Sannan mace da ƙananan yara, sannan wasu ma cikin ƙananan yaran bayan an yanka su sannan aka ɗauke su aka zuba su rijiya. So kiran da zan yi a nan wajen game da naga wani malami ya yi kira, muna da matsaloli ta fuskar shugabanni wanda sai an gyara. Matsala ta farko yanzu cikin abin da Allah ya sakawa gwamnan Katsina duk raɗa da alkhairi, yanzu ya ɗauko maganan yadda za a yi, yana cikin waɗanda suka ɗauki matsalar a farko cewa babu sulhu. Mu da muke shiga daji yanzu mutanen da ke nan area in ba dan munasaba tsakaninku da Allah matsalan tsaro yanzu a nan yankin a hauro a ɗauki mutane ta yi sauƙi ko ba ta yi ba? To kun sanya aka yi ta yi sauƙin? Wanda ke zaune a nan unguwar bai sanya aka yi matsalar ta yi sauƙi ba aka daina hauruwa ana ɗaukar mutane. Su wanda duk ba shi ke cikin fitina ba, yana cikin gari sai an kunna mai fanka da AC, a kunna mai waya sai ya hau sai ta surutun banza kawai. To yana cikin wanda ya ce da bai yadda a yi sulhu ba, ya ɗauki 'yan sa ka yi musu tirenin adadi mai yawa. Yanzu daga baya sai ya dawo ya ce ya yadda. Da ya ce ya yadda kuma asali mutane ne da bala'i suka dawo su da kansu suka fara yin sulhun nan local gamman ba local gamman. Na san kuna da labari an ce za a saki wasu mutane sai duniya ta yi tayar da cewa za a saki wa 'yan ta'adda, kuma hakikanin magana ba haka take ba. Sau da mu muke zuwa dajin nan, muke shiga tsakiya wajen ya za a yi sulhun nan. In ka duk Fulani suna magana a daji a kwandishin na sulhu sun ce a saki 'yan uwansu da aka a sakin musu mutane, ba suna maganan 'yan bindiga waɗanda suka ɗauki makamai ba 'yan ta'adda, ba su suke magana ba. Innocent people waɗanda suka biyo hanya waɗanda ba su san komai ba aka kama su aka yi musu hukuncin 'yan ta'adda, su suke magana a matsayin condition ɗin sulhu a sako waɗannan mutane idan ana so a zauna lafiya. Dama kaga mutane an yi ta wanda ba shi ke cikin fitina ba. Sannan ɗaya ɓangaren da su abin ya shafa, su sun ce a jawo rigimar nan layi, in su aka yi wa abin sun yafe, yanzu suna buƙatar a zauna lafiya. Idan mai haƙƙi ya ce ya saryar da haƙƙinsa ya yafe, dan Allah kai da matsalar ba ta shafa ba ina ruwanka? Su wannan matakin da duk kora ɗaya ɗauka gwamnan jihar Katsina, wallahi duk matakin da zai biya tsayar da rigimar nan al'umma ta samu sauƙi, wajibi ne akan sauyi, ya rabu da surutun mutanen gari. Mutanen gari da suke zaune suna surutu za ka samu ba su suke cikin fitinar ba da matsala. To magana ta ƙarshe mu dawo kan wannan matsala. Yanzu kun san ba zai kirgu ba a cikin jihar Kano, tun daga kitsin wannan yarinyar Hanifa da aka yi ko? To yanzu wani lokaci ko mutanen da suke aikin banna su tuba su dawo su bari, alƙawuran da aka yi musu na gyara rayuwarsu su zama mutanen kirkidan su daina banna, ita gwamnati daga ɓangaren ta sai su ki cika wannan alƙawarin. Wannan matsalar akwai ta. Abu na biyu, da 'yan sanda da kotuna za a iya kama mutum a kai shi yayi laifi daga 'yan sanda su kai kotu, alƙali ya yi shari'a har sai ya kai matakin ƙarshe cewa na hukuncinsa kaza ne. Yanzu duk wanda yake da hukuncin kisa in aka kai ƙarshe ba yadda za a yi alƙali ya kashe shi, dole sai gwamnan jihar ya sa hannu sannan zai iya kashe shi. To ku duba ku gani, duk wanda ake kamawa da hukuncin kisa, dan Allah wa kuka taba ganin wani gwamna ya sa hannu ya ce a kashe shi? To kiran da zamu yi ga gwamnoninmu, in ma gwamnonin kudu ba za su yi ba, su da suke nan yankin yana fama da bala'i,
in dai an bi ka'ida 'yan sanda sun tabbatar da laifi an kai kotu ta tabbatar, wallahi in suna so yankin nan ya zauna lafiya sai an ɗauki matakin duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan ka'ida na walakum fil qisas me yanzu ya ulil albabi, in ba wannan aka yi ba kuma ku je ba ku gani duk yanzu ba a jihar Kano ba kafin wannan ba an samu wani ya shigo masallaci ba ya rufe masallacin ya kone mutane da ina maganar kisnin shi. In alkali ya kai ya ce hukuncin sa kaza ne, waye yake da hannun da zai sa ya ce an kashe shi? Gwamnati ya ƙi. Kuma fa duk haka tsarin gwamnonin nan suke ba. Saboda haka mu muna kira ga gwamnonin nan, wannan jinin da mutane ke zubarwa, ka ga mutum mai amfani akan waya wani sai ya kashe shi don ya karɓi waya, ko a kama shi a kai shi prison kwana 2-3 ce kaga ya shiga cikin waɗanda an yafe musu ya dawo. Saboda haka ina kira zuwa ga shugabanninmu, wallahi wannan abin su ji tsoron Allah, don wallahi shi yasa yanzu in zai yi duk wanda aka kama shi aka kai shi kotu ta tabbatar wani hukuncinsa kisa ne, duk wanda suke tsaron nan yanzu lokaci ya kamata a fito a zartan musu da hukuncin kisa, saboda waɗanda ba su yi ba wata iya ha'uzunin me ya waɗannan su ne kalmomin da zan faɗa a yi haƙuri malam Nura na ɗan gota ƙa'ida. Dakta muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi irin wannan namijin ƙoƙari da kake yi musamman ta fuskar yadda za a yi al'umman nan ta zauna lafiya. Kowa ya san irin farmake-farmaken da ake kawo masa da zagi da cin mutunci, wani abun ma har da ƙagi abinda bai faɗa ba kawai wani sai ƙaga sai ci ya faɗa, saboda a ga kawai sai an iskaɗin mutuncinsa. Zan ba da misali guda ɗaya. Akwai Profesa Yusuf Usman, duk fafutukar da ake yadda za a zauna lafiya, ai shi dakta ba shi kaɗai yake yi ba, akwai shi tare da wasu mutane, daga ciki har da Profesa ɗin. Profesa Yusuf Usman mutum ne wanda ya riƙe National Health Insurance ta ƙasa, ko? Amma a cikin matsalan nan, me yasa aka kyale Profesa Yusuf Usman sai zaman to dakta ne kawai target? Yana fitowa yayi magana ko baya fitowa? Yana fitowa yayi magana a kafofin yada labarai, yayi da Hausa, yayi da wa. Amma in kuka lura za ku ga duk wanda aka yi tafiyar da su duk an ajiye su, yanzu waye target din su? Dakta ne target din su. To shi yasa nace akwai maganar da zan yi amma ba zan yi ta nan ba sai a wani gudu. Assalamu alaikum warahmatullahi